Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasance da GZ Tech TV. Kun san nawa ne datan da nake ci a HC tunnel ba tare da kowane kalan matsala ba? Akalla a HC tunnel ina cin wajen 100 gig ba tare da ya kawo mun kowane kalan matsala ba. Kuma ina amfani da layin Airtel ne a wayana amma kuma ina cin na MTN. Da kuma duk wani tsarin da sun kawo na MTN, so ina amfani da shi da kuma layina na Airtel kuma in samu ci datan su ya kai wajen 100 gig. Domin gani wannan yanda ake wani abubuwan, idan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karaka ne ziba da dama duk wani sabe shi mu zaka ringa samuwa. Idan kun duba nan wajen zaka kalli gashi nan sim masu da yake cikin wayana gaba ki sim na Airtel ne. Amma kuma zan yi connecting na HA tunnel. In ci datan shi, in sa file nashi, in ci datan shi, in sake kuma in sa kuma wanda ba file, in ci datan shi sosai ina gaya muku ba tare da wani matsala ba. Ku duba nan wajen zaka kalli gaba ki ɗaya layi na gaba ki ɗaya Airtel ne amma kuma yana cin HA tunnel akalla wajen 100 gig ba tare da ya kawo min kowane kalan matsala ba. Alfarman da muke nema wajen ka shine idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karaka ne ziba da dama duk wani sabe shi mu zaka ringa samuwa domin kai maka samu ka ci wayannan datan. Mu je a fara shiri.